mai girma matar mataimakin gwamna Hajiya Maryam da martaba sarkin Kano Argungu, chairman na Argungu Local Government, kansilolin sarki uwayen kasa da yake babu lokaci. Jama'a assalamu alaikum. Na tashi saboda ƙwararren lokaci ba zan iya jawabi mai yawa ba, amma zan yi godiya a madadin gwamnan jihar Kebbi da mai martaba sarkin Kano Argungu bisa karamawa da ya yi iyalin shi. Allah ya saka da alheri. Abu na biyu da zan ce, Hajiya Nasare ke tabbatar ma gwamna Argungu na tare da shi 100%, kuma ki ba shi tabbacin ni magajin rahimu ka siyasa zai sha mamaki ga zaben da aka yi a Argungu Local, zai sha mamaki a Augi abin da ya kai kan ba, kuma Allah ya kai mu ga lokacin. Yana bin mu bashi, za mu biya shi. Mun gode kwarai. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.